أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Uwa barkamu da safiya da fatan kowa tashi lafiya na cikin koshin lafiya. Yau muna Litinin 15 ga watan Nuwambar shekara 2021. Ina muku fata alkhairin da ke cikin wannan safiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mu da shi, shirin Allah ya maganin shi. Wannan kamar wata shawara ce ko ce gargadi zuwa ga yan uwana matasa da ma duka wani mutum wanda ya tafi kasar Libya, wanda ya tafi neman alaƙaɗin shi game da abin da za ya samu rufa makan shi asiri. Ina muku fata alkhairi. Idan muku manta ba kun san da cewa suna nan suna shirye-shiryen gudanar da zaben su wanda za su yi ranar 24 ga wannan watan mai kama na Disamba. Allah ya ba da ikon, Allah ya ba da izini. Sunan gargaɗin da za mu zuwa ga yan uwana matasa da ma duka wasu yan uwana wanda suke zama na ƙasar Libya shine don Allah da annabi kamar abin da ya shafi bangaren kai da ka tafi neman abin da za ka ci ko neman halattun ka, yana da kyau ka tsaya ka lura ka mai da hankali bisa kan wannan bangaren. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gargaɗin da za mu zuwa ga yan uwana akwai matasa waɗanda marasa ji ne ko makamancin haka, wanda bai shahe su ba sai kaga suna shishigi a kan shi. To wannan ne nake son yi amfani da wannan dama in tunatar da ku cewar kowa da kuma kowace ƙasa tana dokuwa, tana da tsarinta. A matsayinmu na 'yan Nijar, wance a matsayin ku na 'yan Nijar wanda kuke kasar Libya kuna neman kuɗi da neman abin da za ku ruwa makan ku asiri, shine dan Allah dan annabi abin da ya shafi bangaren siyasar kasar Libya kar ku kokari ku yi kurambani cikin ta. Abu na farko ke. Abu na biyu, kun ga dai suna sa fitar da 'yan takara wanda za su tsayawa takarar shugabancin kasa da dai sauransu. To ko cikin wasa da yana da kyau 'yan uwanmu 'yan kasar Nijar wanda suke zaune kasar Libya kan mutum ya ɗauki hoton wani ɗan takarar su ya aza saman profil ɗin shi, ko kuma ka ɗauki wani hoton ɗan takarar su kuma makamancin haka sanya cikin TikTok ko kuma makamancin haka da sunan ka sanya wata yatsanya kana jingina mashi ko kuma kana son shi. Abu na farko ke. Abu na biyu shine ko kuma inda kuke can wannan da yake larabawa ne, kan balarabe ya tambaye ka da wani wanda ka hiso ka kwatanta masa cewar da wani gwarawa ne, wannan ba aikin ka bane. Dan uwa a kiyaye, da kaji balarabe ya tambaye ka cewar da wani wanda kai su gaba abin da ya shafi bangaren zaben su ko kuma zancen ne kima na zaben su, sai kai ba dan nan bane ba, ka dan Nijar ne ga abin da ya kawo ka gama da shi shikenan. Wannan shine nasiha da nake dauke da ita ko wance gargadi zuwa ga yan uwana wanda suke zama na kasar Libya, saboda zabe ne zaci kuma kowa ya san kasar nan take kusan kimanin shekara 10 da wani abu ba ta da shugaban kasa. Kusan komai muke suna kusan mafi akasarin su dukan su kowa makami gare shi. Yana da kyau abin da bai shahi kawa ba mu fatan tashi hankali ko makamanta haka. Muna fatan ubangiji Allah ya tsare ku duk inda kuke, Allah kuma ba ku abin da kuka je nema, amma yana da kyau ku tsare mutunci ko kare mutuncin kanku. Shishigi abin da bai dame ku ba dan Allah ku daina shi. In ka ga bidiyo ne cikin waya kake in na siyasa sai in ka saurara ka bar shi ne inda ka ganshi, amma ka ɗauki hoton ɗan takarar su ko makamancin haka dinga ɗauka kana aza saman profil ɗinka na WhatsApp ko na Facebook ko kuma na me yake da suna na TikTok, ka ƙara dangwala ma wannan ko kuma balarabe ya tambaye ka cewar da wani wani kai so karkwatan ta mashi gwalwa ai wannan kaza ne ba mai kyau bane, wannan mara mutunci ne, kuma wannan duka ba aikin ka bane. Ka ɗan Nijar ne neman kuɗi kai ka tsaka wannan neman kuɗi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala kuma ya tsare ku, ya kare ku wannan zaɓe da yake shirin zawa a ƙasar su. Allah ya kawo shi lafiya, ya sa kuma a kare shi lafiya. Dukkan wani ɗan Nijar wanda yake zaune ƙasar Libya, ubangiji Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi. Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi zuwa kare lahiya ba tare da wani ɗan Nijar ya samu wata matsala ba kuma makamanta haka. Wannan ita ce adda da muke ɗauke da ita, kuma da wannan gargaɗi da nasiha, inda abin da ya shahi an ce haraka ce ta siyasa ba can ba da suke laraba ba, ƙasar mu Nijar ma matsala yake samu, balantana su can wani duka komai da kuke gani na duniya alhamdulillah sun same shi. Dan haka wannan muka kuyi wannan shishi dan Allah da annabi ku yi abin da ya kai ku harkar zaben su can su je su yi kasu, wannan ba tsarin ku bane ba. Ka ɗauki hoton wani ɗan takarar su ko karcawa na yahi wani ka aza saman profil ɗin hoton ka na WhatsApp ko saman TikTok dan saboda ka yi nishaɗi, ko kuma kana ma balarabe aiki saboda kana jin daɗin shi karma wasu kamar cewar da wani wanda ka hiso ka tahi haka da wata kuwa kuma kamar ka ce ka haisan wani kar haka ja kanka matsala, don saboda kowa san mafi akasari duk inda bakin da yake kusan a wajen su
ba wani mutunci gare shi sosai da sosai ba. Idan aka ce ɗaya ya yi laifi to su ba ruwansa da sa gaban mata cewar wani wanne ne wannan laifin, a'a in dai baki ne kai kusan abin shafar kai ke. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya kare ku kuma ya tsare ku, Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma yan wasu amfani da wannan damai wannan nasiha Allah ya sa su yi ta. Ni suna na Idris Salamin wanda ake ce ma Idris Yartan. Wannan shawara ce ma daga gurbin mu na Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.